My wakar production. Smarter beats. Suma ɗin jiki ne kun zama to ɗaya karku ware. Saniya da abubakar kun zamo ɗaya kauna ta yi girmawa. Sai ka zamo tamkar kayo hauka. Idan har an ka so ka ruɗe ka kasa gane makanka. Zafin so ka nuna a furta samsam ba a masanka. Masoyan nan daban ne sun rigi juna ba su warewa. Saniya da abubakar kun yi daidai ko a haɗi na sunaye. Kun haɗa kai da juna soyayya ce kun yi kai waye. Burin ma ɗaura aure so na hakika babu nanaye. Kauna ta yi kauna kai da gani ko babu furtawa. Gamonar jini ce ni ma haka na shaida. Saniya da abubakar na ji gina soyayya akan yarda. In so da akwai aminci ciki to za ka ga bayayin tsada. Abin nan yayi daidai duk wanda ya gan ku ko baya kushewa. Ya kai ma'auren ku shine fata na du'a'ina. Gidan kwacen ku tare na san can ne za ku zazzauna. Buri ya cike tun da na san dama can akwai kauna. Sadiya da abubakar suna linzami na yi furta.